To kaga da iyayenmu abin da suke yi da an dawo daga makaranta sai a tura mutum wajen sana'a. Dama duk gidaje ana sana'a. Su 'yan mata sukan tashi wani gidan ana saƙa da kwarashi, wani gidan za ka ga suna yin ɗinki da design na mata, wasu ma har hula irin abin nan zanna bukar za ga suna yi, wani gurin suna yin sirfani, wani gurin suna yin abinci, ana wake da shinkafa, ana yin funkaso, ana yin gurasa, ana yin dibulan, ana yin kwakumeti, ana yin wani gurin ana sai da mai, wani ana alewan madara, wani gurin ana gudi-gudi da sauran abubuwa gashi nan na gida waɗanda mata suke yi suna sana'a. Da haka da wuya ka ga gidanku babu sana'a ko aikin yi. Shi ko mahaifi dama sana'a ce dogaransa. So da ka dawo daga makaranta sai a ce tafi wajen tela ko tafi wajen mai aiki ko wajen mai ko bakanike na babur ko na mota kai sana'a. Da man ziyara da sun dawo daga makaranta ba abin da suke yi. So sai ga ana ta karatu ba sana'a. Mutum bai taso da sana'a ba. So da ya gama karatu ya karɓi takardunsa neman inda za a ɗauke shi aiki yake. In bai samu inda za a ɗauke shi aiki ba, kaga daga nan sai ka ga ya shiga matsala. To wannan koya ma yara ilimi da sana'a tun suna yara yakan kare su daga gurɓacewar tarbiyya. Yaro ba zai ga wani da riga ya sha'awa ba. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.